Zainab. Zainab. Me haka da Allah mutum yana bacci ka zo ka rana shi. Kullum sai a dinga nuna muku ga abin da ya kamata ku yi amma ba haka kake ba. Wannan wani irin abu ne da Allah. Haba lawan dan Allah dan Annabi. Ka san yadda nake ji a cikin zuciyata ne? Haka ne, ka san ni da yake soyayya ba an dada na tai da kasa ba ganewa zan yi ba. Kinga, da Allah magana na zo min ita mai muhimmanci da take da hankali. Ita nake so ki bani hankalinki mi. Na kifa. Kin yi ba. In kin ga dama ki tsaya ki saurare ni in kuma ba ki dama ki tashi ba nuri. Ai ko baka ce ba dama tashi zan yi in tafi. Tafiyan zaki? Ga hoton saurayi. Suwaye ku? Waye turo ku? Kuma daga ina kuke? Magana nake muku ba? Ko sai kuke sai na biyo muku ta hanyar da ba haka ba sannan za ku yi bayani?